Allah ka sama aljanna firdausi. Kai jama'a garin daɗi ba kusa ba. An guli da tileka masai. Da dare da nisa. Kai, akwai matsala amma haka zan daure. Akwai matsala amma haka zan daure. Akwai matsala. Kai! Amma haka zan daure. Akwai matsala amma haka zan daure. Ya. Ka gama ne ba da tafiya za ka yi ba. Yanan kana gumi ko baka sha ruwa bane ko ba sanyi ne. Na sha ruwa, wallahi na sha ruwa. Tafiya ce yanzu nan ta kama ni. Wallahi tallahi tafiya ce ta kama ni. An yi mini waya yanzu nan. Zan wannan. Shita ne gaskiya ka tsaya mu yanzu nan zan je za a sai motocin siyasa a kamfaninmu shine aka bugo mu guda 150 kira na da hannun mutum dan Allah karki matsa mun banni in tafi dan girman Allah ina so in tafi dan Allah da Allah na sama halin bye. Haka gama? Sweetheart dama su nake kama hajiyar sallama in za ka je. Ka haka ci abincin ka sha ruwa ka sha ne? Na ci fa na ci. Gaskiya. Hajiya kina. To ko dai abincin bai ishe ka ba? Ya ishe ni wallahi ya ishe ni. Aja. Kun san ana jira na kai na tiriri ikin. Kanka na ciwo ne? Ana jira na musamman a mun waya. Fadila. Na'am. Kai, sannu fa. Sannu fa. Sani kankara sosai. Ka fifita mun man dan ubanka. Sorry. Fifita mashi fa. Aha. Kai.